Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. ‘Yan uwa, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan ba a manta ba ko waɗanda suka datsi shirin daga nan, Malam dai yana ta mana bayani ne akan waɗannan matsaloli da ake samu na aure, wanda kusan mun kawo ƙarshen matsalar, kusan za mu tafi zuwa ga matsala ta gaba, saboda na ga alama in aka tsaya akan wannan matsalar ba za mu iya gama ta ba. Akramakallahu, a cikin irin waɗannan sababbin abubuwan da suke zuwa mana a yanzu, akwai wani zuwan irin social media ɗin nan, irin waɗannan hanyoyin sadarwa ta zamani, irin su Facebook, irin su WhatsApp, Twitter, za ga ana tura resa'il, ana tura saƙonni ta cikinsu ko email haka. So misali a saki, yanzu kawai sai mutum sai ya tura ma matar shi ta WhatsApp rubutu na sake ki ko wani abu, ko ta email haka, irin waɗannan sakin. To menene hukuncin su a shari'a, tunda misali aure shi saki ana furta shi ne ko kuma a rubuta a miƙa ko kuma da sauransu dai. To irin wannan menene hukuncin shi da aka yi amfani da kafa ta yanar gizo wurin tura shi? To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum assalam. Har wa yau musulunci addini ne. Na'am. Addini na Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wanda yake Allah maɗaukakin sarki ya ɗora mu akan abubuwa waɗanda yake na daidai. Waɗannan abubuwa da suka shigo, wasu abubuwa ne waɗanda yake na ni'ima, waɗanda alhamdulillahi yanzu abubuwan yaɗuwa suke ta ƙara yi, suna ƙara faɗaɗuwa. To musulunci baya mancewa da irin wannan. Saki a abin da ya shafi yanar gizo, misali, malamai masana sun tattauna a kan shi, sa'annan kuma sun ba shi hukuncinsa. Domin saki kamar yadda aka sani yana iya yiwa bilqaul, mutum ya ce ya sake ta, ko da aiki, ko da ishara, duk waɗannan abubuwa saki na tabbata da shi. Kamar yadda Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa talaku marratan, saki dai biyu ne, daga biyun nan ko dai ka rike ko kuma ka sake ta akan abin nan. To abin da ake lura da shi a nan wurin shine game da abin da ya shafi saki na yanar gizo. Ka san mas'alar saki na yanar gizo tana iya yiwuwa mutum shi da kanshi yayi, yawa tana iya yiwuwa kuma wani ya ɗauki waya ya rubuta. To malamai sun tattauna akan wannan. Idan kai ka tabbatar da kai aka kira ka aka tabbatar da kai ne kai, saki ya tabbata, babu wata matsala. Amma idan wani ne yayi ko kuma aka kira ka aka ce ba kai bane, ka ji tsoron Allah kai kuma lokacin da za a abin nan sai aka kira ka aka ce an ga ka turo wa wancan saki, sai ka ce ba kai bane, to magana ta ka za a dauka. Ba za a dauki wannan ba, dan saboda me tana iya yiwuwa ko wani ya saci wayarka, ko kuma wani ma ya saci email ɗinka, ko ya saci, ko yan hackers, irin masu karya abin nan, shiga su abin nan, kutse cikin abin nan account ɗinka, za su iya yin wannan. So don haka dole ne sai an tsaya an lura. Don haka duk abin da za a yi, wato musulunci bai bashi a baya ba. Don haka dole ne mutum ya rika taka tsantsan. Me yasa aka kira abin ma irin wannan abin da ya shafi wayoyi ake ce musu mobile? Dole ne abin da ake nufi kai kanka taka ce, ba ta kowa ba. Ba ta kowa ba ce. Daka in wani abu ya zo, to duk abin da za a iya abin nan, to kai za a alakanta da shi, sai dai in ka yi don an saboda yadda abin nan ɗin yake. Don haka saki yana aukuwa da wannan in aka tabbatar da cewa miji ne da kansa ya yi wannan sakin, ba ta da wata matsala. Ina fata an fahimta. Haka malamai suka tafi a kansa. Babu wani malamin da ya ce sakin bai yi ba, domin saki ana yi da rubutu, ana yi har da risala, ko a da akwai bayanin saki
ka aika cewa na saki matata wance, ya saki matarsa wance. Ina fata ya saki matarsa wance. ya saki matarsa wance. Gaskiya ne. To kuma ba abinda yana daga cikin abin da ba a wasa da shi. Gaskiya ne. Akwai abubuwa da ba a wasa da su. Daga ciki akwai saki. Daga ciki akwai yan tabawa. Ko da wasa ka ce na yan taka shi kenan ya yantu. To haka nan saki. Shi ma ko da wasa na saki. Ya sake ta. Ya sake ta. A irin haka ne har na ji wata tambaya wai an yi ma wani malami wai mace ce wai an ce wai mijinta ya ce in kika fita ta kofar nan na sake ki, wai sai ta fita ta windo. Kaga sakin bai yi ba kenan. Wato me hukuncin sakin? To sakin bai yi ba kenan. Da za ta fita din. To saki yana da wasu abubuwa. Akwai wannan ana ce da shi saki mai wanda ake allakawa. Idan abin da aka allaka ba makawa abin zai yiwu. To daga lokacin da aka yi sakin ya faru. Kamar misali ka ce in rana ta fito. Gobe in rana ta fito na sake ki, to tun daga wannan lokacin da ka sake ta, domin ranar za ta fito. In ka ce in dare yayi daga yanzu din nan na sake, daga yanzu din nan ya abu nan. Amma in ka ce in kika fita windo, in kika fita kofa, to in ba ta fita kofa ba sai ta fita windo, sakin bai ba. Na'am. So misali in shi kasdin shi abin da yake nufi fitatta yake nufi, amma ya ibaranta abin. Ya shi da wani abu ai. Okay. Wato duk da Allah ko da nufinsa fita ne. Fita ce. Inda ya kika fita ta kofar nan. To ita kuma sai ta bin ta windo. Sai ta bi ta windo. To kaga sakin bai ba. Tashi hankali. Wata jarima ce dai ta yi wannan tsakanin su san yadda. Kamar mutum ya ce tana da ciki ya ce in kika haihu na sake ki. Kaga ai za ta haihu. Za ta haihu. To tun daga wannan lokacin ya ce shi kenan. To amma inda zai ce in kika haifi mace ko kika haifi namiji. Ya ce in kika haifi mace na sake ki, in ta haifi namiji shi kenan tana nan. To kaga irin waɗannan abubuwan akwai abubuwa waɗanda yake, amma in ta ce in kika haihu ga ta da ciki na sake ki, to tun daga ran nan dai akwai cikin shi kenan ta saku, babu wata maganar alaka tsakanin su. Sai ana lura da me da abin da aka alakanta abin da shi. Wato in dai an alakanta da abin da babu makawa sai ya faru, to shi kenan tun daga wannan lokacin. Na'am. So don haka misali kuma game da abin da ya shafi saki, da mutum zai rubuta wa matarsa saki, sai ya zamanto cewa wasikar bata zo ba sai da iddata ta ƙare. Misali in mai idda ce. Ok, ya riga ya aika saƙon tun rana kaza, misali yau ya kamata ya tafi saƙon, shi a tun yau ya yi sakin, to amma saƙon bai je mata ba. Har sai kuma ya yadda sakin ne, sai da saƙon ya je sai ta gama idda shi kenan. Kawai ta tafiya ta. Ta za ta yi. Ai tun ranar kaza ga watan kaza ne. Ko duk da cewa ita fa bata sani ba sai yanzu abin ya zo mata. To ai shi yayi kasa ne kuma ya sani, shi ya sani. Ba dole bane sai ta sani. Da haka saki yana hannun miji. Yau da kuma za a kai wannan takardar a lokacin sai a zo a ce masa, ya zo ya ce ka yi saki, sai ya nuna ya yi deny. Idan aka samu tsakanin mace da miji cewa an yi maganar saki, to falqaulu qawluhu, abin da ya ce shi ne za a ɗauka. Amma a nan wurin ana maganar adadin sakin. Misali sakin da kai nawa ne, sai ta ce 2, shi kuma ya ce 1, to maganarsa za a ɗauka. Amma an dai akwai saki, to sakin ya riga ya. Idan waɗannan matsalolin ake samu malam, sai ka ga mutum bayan ya zo yana ta da nasa, har ya zo ya kai gani yana cewa shi bai ba, to don haka kuma ya yi ɗin. Mu dawo akan matsalar mu ta saki a baridul electroni, in dai aka yi shi da sharuɗan saki da komi, sakin ya auku, babu wanda ya ce bai auku ba tsakanin malamai. Su da haka maganar saki kuma abghadul halali ila Allah talaq, ya zo a cikin hadisi da yake mai rauni ne. Mafi abinda Allah baya so a cikin watan halal shine aure. Wasu sai su tambaya su ce me yasa aka hada halal da kuma kyama? Da kyama. To ai ba wani abu bane, akwai wani abun da zaka ga naka ne amma kuma baka san shi. To walillahi almasalul a'la, misali madaukaki na Allah ne, da haka Allah fa'alun lima yurid ne. Da haka jama'a magana aure kuma a tabbatar da cewa idan za a yi aure a bi process
ana saki ana ibtizal kan saki. Mutane suna yin saki gaba ɗaya yadda suke so ba tare da bin ka'ida ba. Allah mana akwai wanda za a ga sun yi saki 5 6, akwai wanda ma har an daina kirgawa. Allah ya sawa. Kawai da suna faɗa shi kenan na sake ki tafi gidanku wane ne sai kuma yazo yana cewa ai shi bai ma san yayi ba ko wani abu makamancin haka. To kaga irin waɗannan dole sai an ji tsoron ubangiji subhanahu wataala. Ita matar ta ji tsoron Allah in an mata irin wannan sakin to kada ta yadda ko da ya ce to ita kuma ta san yaya za ta yi kada ta bada kanta. Ko da ya ce an yadda din cewa to bal qawlu qawluhu to in dai ta san tabbas yayi to in ta sake ta yadda aka tafi to ta san abin da take ci. So dan haka dole ne a tsaya a rika kula ana lura game da maganar sakin nan. Kuma saki a Facebook ka yi shi, a Twitter ka yi shi, a WhatsApp ka yi shi, amma menene ka yi shi duk dai mata ina ne a email ne saki ne to saki yana aukuwa. Dan haka kowa ya ji tsoron ubangiji subhanahu wataala. Mata su ji tsoron Allah, maza su ji tsoron Allah, kuma a bi dokokin ubangiji kamar yadda Allah ya yi. To akramakallahu, kusan yau ma dai lokacin ya mana halinsa da dai kusan ita wannan mas'ala ta sakin an kai karshen ta. Masu kallon mu da sauraron mu duka anan muka kawo karshen shirin namu na yau. A madadin dukkanin shugabannin wannan gidan TV mai albarka, ni da kuma shi babban bakon namu Abu Shuraiha da kuma ni Abdulrazak Kabir Hiskil Makarfi da na gabatar, nake cewa mu haɗu a shiri na gaba domin ganin ci gaban shirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Saki gaba ɗaya yadda suke so ba tare da bin ka'ida ba. Allah mana akwai wanda za a ga sun yi saki 5 6, akwai wanda ma har an daina kirgawa. Allah ya sawa. Kawai da suna faɗa shi kenan na sake ki tafi gidanku wane ne sai kuma yazo yana cewa ai shi bai ma san yayi ba ko wani abu makamancin haka. To kaga irin waɗannan dole sai an ji tsoron ubangiji subhanahu wataala. Ita matar ta ji tsoron Allah in an mata irin wannan sakin to kada ta yadda ko da ya ce to ita kuma ta san yaya za ta yi kada ta bada kanta.